aboki na zo ka wai biza ne sai mota barawo wannan motar wai wannan mota ka ne biza ya saya zo ka gani zo wallahi kamar ka sani ka ce sai gaskiya ai shiga yanayi kai ne anya ma ni fa yanzu gaba ɗaya bincike na da sashe na ma koma kan biza ban yarda da shi ba ka san kwanaki generator guda biyu sun fata ga generator ya fito sun fara fitowa wallahi kuma tsahabat ya ma wai a kori kura bai siya yaushe je kai kwanan nan muke tare da berarin kaya wallahi ka an zai wani abu da ni da cire shi ma zan yi wallahi ai haushi nake ji ka gani kaga mutum ne wallahi mun lalata ta alqur'ani mun lalata ta hekarar hekaru muna yawo a kafa shi ya sai mota wallahi tallahi mun cire wani abu ni da ba dusa yake sara ba korasa aka yi shagon dusar wallahi korasa aka yi tayar ma fasa tsiya ce wallahi na dauki wani abu a cikin motar nan dar uba kai kaga da kuma mana safiya tayan nan Allah a daure take kuma ba kun tota a daure take kun tota da Allah to mu mun ga faran kenan kuma haka ne fa kuma kana zaki mutum fara fi sabilillah ka zo ka fara dauke ka gare mi dauke saboda da haka ya kudin shi ma wallahi baka dauka ni dai na dauki wallahi ba zan mai da galan nan ba ni fa zan kai munafurci ba gidan Ali za mu je ba gidan Ali ba shagon Shaibu zan je Shaibu ce kudin ka sun fara to kar mi kasa a gozo mu je ai in ce Shaibu kudin ka sun fara fituwa wallahi munafurci zo mu je mu sami generator ya bata computer ta bata ka zo ka sai mota akwai rukure bai ka ganta kai le ka da kyau zo mu je ma kare ga kamar wani abu muke a jikin mota zo mu je kar a gamu ba zo mu je wallahi wannan mota in Allah da ya mun raba ka ne wallahi ya mun raba ka ne zo ya bar mu ba ko takalmi ba wallahi kai gaskiya ne ba kai arziki ka bar mu